kina ji na zan kai ki gidanmu wallahi ke na kaso. Baba ina ne? A'a shin ban gane ba gaba ɗaya ku biyu da kai da kun yi ƙasa. Ya an kai. Dama gida na zan kai maka ita na kaso yan aura. Waga katan ya bar kallon masha Allah. Baby ba kina so na ba. Tashi tsaye don Allah ba magana waye yana son ki komi da ke. Dan dawo min da nan. Kai tsaya ta. Kai. Baka da aikin komi, baka da sana'a komi, na tura ka makaranta ka ki, na saka ga sana'a koya ma ka kiya. Yawon kwararo ɗaya haka baka wagga yuna baka wagga. Ka dauko wagga katan ya mace ka ce auren ta zakai ina lehin a ce ni da abu ba ba ita kai ne. Wallahi baba ban yadda ina son ki ko? Da Allah baki yawa ka ji magana. Ka kai ni fara auren. Tsanan to wuke mu shawara. Ka kama. Ya faɗa min. To bai jin magana shi sa ne ta batu ne dan haka ki bari a yi gida ki zama uwa ta yi. Allah ko baba? Wallahi ki gani. Gaskiya kan da yayi. Wallahi kake yadda. Sai ki kora shi. Zan ina cin miki gida ina shi ku. Abu ga nake nan dambuwa nake. Allahu akbar. Ɗan dambuwa.